Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka dai, da fatan kowa yana lafiya ya azumi. To wannan bidiyon dai shine bidiyon da sojojinmu na Nijar suka ci gasa ta filin top wadda aka gudana a ƙasar Cote d'Ivoire, wadda aka tattara ƙasashe daban-daban kimanin ƙasa 29. Wannan dai shine bidiyo na sojojin Nijar yayin da ake gudanar da gasar duk a cikin wannan kasashe 29. Nijar ce ta fi kowace iya sarrafa bindiga da kai farmaki da minana da dai sauransu da abubuwa da dama, wanda duka Nijar ce dai ta sha gaban wannan. Yayin kunan kaɗai Nijar ƙasanmu ko in ce ƙasa ce wadda ya kamata a ce muna alfahari da ita. Duba da yadda ta zo ta farko a cikin jerin ƙasashe kimanin ƙasa 29 wajen iya ba da horo na fannin sojoji. Ka kalla bidiyon ko kai da kanka abin sai ya birge ka, duba da yadda suke gudanar da aikinsu. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara tsare mu na ƙasanmu baki ɗaya. Ga wani abin mamaki kuma, in ka lura ne kamar da akwai wahala ka zo ka samu an ce ga sansanin 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar, da akwai wahala gaskiya. Sai dai su kasance suna cikin ƙasa ƙetare sai su laɓaɓo su suka sai abin da sun hanga dama su koma, amma cikin ƙasar Nijar jami'a saboda sun sani. Kenan wannan ma abin kun ga 'yan ta'adda su ma sun san da wannan, kenan abu laɓace suke bamu. Kenan sai su saɗaɗo cikin ƙasa su suka sai ɓannan da suke, amma suka saka sansani cikin ƙasarmu ta Nijar wannan sa jami'a.